Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na madubin rayuwa. Madubin rayuwa shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Taswira TV, al'adunmu mutuncinmu. A wannan mako muna tare da babban bako, wani bijimi, babban hamshaki, za mu ce basarake, malami, babban mutum wanda ya shahara ya sanu a fage irin na philosophy. Idan muka ce philosophy muna nufin sanin ɗan adam, halayyar ɗan adam, ɗabi'a ta ɗan adam. Wannan bako a wannan mako ba kowa bane face Alhaji Mustapha Isa Abdullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah. A har koyaushe kamar yadda muka sani, shirin madubin rayuwa shiri ne da yake tattaunawa akan da al'amura na yau da kullum. Pressing issues, kalubale na rayuwa, abubuwan da mutane suke fuskanta a cikin mu'amaloli da zamantakewa irin ta yau da gobe. Wanda a wannan mako za mu tattauna da Alhaji Mustapha, kuma za mu tattauna da shi akan muhimmancin lokaci, amfani da lokaci, musamman a cikin wannan wata namu na Ramadan mai albarka, wanda za mu iya mu ce a shekara gabaki ɗaya ta musulunci, ko a shekaru gabaki ɗaya na rayuwar ɗan adam babu wata mafi girma wanda yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam ya himmanta lokacinsa kamar wannan wata na azumi. Ɗan kai daɗe, barka da zuwa a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallo. To alhamdulillah. Ɗan kai daɗe, idan aka ce lokaci, da mu da masu kallo muna so mu san menene lokaci. Yaya kuma lokaci yake da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam baki ɗaya? To wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci da fa'ida ga dukkan al'ummar duniya baki ɗaya ma. Domin da yawa a zamanance waɗanda ba su shafo lokutan baya ba, idan aka yi maganar lokaci su abinda suke kallo agogo 11, 12, karfe 1, karfe 2 na safe ko na dare. Amma a hakika a mahanga ta ilimi ba wannan lissafin agogon shine lokaci ba. Abinda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake nufi da lokaci, kamar yadda yake faɗa a cikin alƙur'aninsa mai girma, shi ne wanda yake cewa huwal lazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. So wannan shine lokaci. Idan kuka duba yadda ayar ta ɗauko bayani, tana magana akan Allah ya sanya haske ga rana, kuma an sanya haske ga wata. To amma hasken wani iri? Shi hasken rana mai zafi ne, shi kuma na wata mai sanyi ne. So kaga anan ana yi ma bayani akan yini da kuma dare. Sannan kuma yufassilul ayati lita'alamu adada sinina wal isab, ta yaya don kasancewa adadi na kwanaki na shekaru, sai an yi dare sannan a yi safiya, sannan sai ka ce an samu adadin kimanin kwana ɗaya. To idan ka lissafa wannan dare da safiya ɗin sau adadin 360 a mahanga ta ƙirgen shekaru na miladiya, na kuma hijiriya 360 wani lokacin da 5, shine zai baka adadin lokuta na shekaru. To kaga a nan idan ka kalli lokaci ba a ce karfe kaza ba, sai aka yi magana alama ta rana da alama ta wata, kuma sai aka zo aka yi magana akan kwanaki. Da alamar rana da alamar wata zaka gane kuma alamar kwanaki, da alamar kwanaki muka zaka gane alamar shekara. To kuma idan ka tafi sai Allah ya ce yi waje alahu manazila, da watan da ranar sai muka sanya su a gidaje. Kamar yadda ɗan adam zai gina gida ya shiga, to shi ma watan an masa gidansa, ita ma rana an mata gidanta. Shi ne wani lokacin zaka ga idan aka samu kamar haɗuwa na gidan wata da rana, sai ka ga an ce wata ya yi zazzaɓi ko ya yi husufi. Ma'ana
ya yi jajaja ya shiga wani yanayi saboda ya ɗan karkace hanya ta gidansa da yake tafiya ya shiga gidan da ba nasa ba, kamar yadda yake idan direba yana tuki akan titi sai ya gangaro ƙasa, to kaga an shiga haɗari, la'alla a wanye lafiya, la'alla a haɗu da wani haɗari na ƙasa a buge shi, sai daga baya kuma a ɗauki wasu matakai a dawo daidai. To duka wannan idan ka kalla duk Allah ya sanya su ne don yi wa ɗan adam nuni da yanayin yadda zai gane a yanzu ga halin da nake ciki, in an jima kuma ga halin da zan fada. Wannan shi ake kira lokaci, ba agogo bane ba. So mutane ya kamata su san wannan. Sannan sai aka ce yufassilul ayati, ma'ana Allah ya ware ayoyinsa daki-daki liƙaumin ya alamuna ga waɗanda suka nemi ilimi kuma suka sani. To wannan shine hanyoyin da ake bi a san lokaci. Sannan idan ka duba akwai wata aya ita ma da take magana yas'aluna anil ahilla huwa mawaqitu lin-nasi wal hajji. Ka gani ana tambaya akan kamar jinjirin wata, to sai Allah ya ce shi wannan jinjirin wata ana amfani da shi ne mawaqitu lin-nasi, lokuta ne na mutane, sannan kuma wal hajji kuma da lokacin da za a yi aikin hajji. So kaga anan ma kafin kai nisa ka tafi ma cikin ainihin maudu'in da ake magana, ba a zuwa gabar yin aikin hajji sai an ma yi azumin watan Ramadana. So kaga wata gaba ce da take nawa ga hanyar da ake bi ma a riski ma shi kansa Ramadana. Sannan idan ka zo ka riski Ramadanan kansa, kaga ai malamai da yawa sukan yi maganganu akan hanyoyin da ake bi a fa'idantu ko a ribaci wannan lokacin na Ramadana. To shi kansa ɗauki abubuwan da ake bi a ribaci shi kansa Ramadanan, na farko malamai sukan yawaita magana yawaita karatun Qur'ani, tsara kamar wani lokaci da zaka ringa yawaita karatun Qur'ani. To kafin mu zo nan gaba ta yaya ma mutanen mu za su ribaci shi karatun Qur'ani. Dangane da bayanan da muka samu akan lokaci da shi kansa lokaci, cewa lokaci fa ba agogo bane yanda muke gani karfe nawa, karfe 1, karfe 2, karfe 10 shine lokaci. A'a, lokaci wani ma'auni ne, wani magwaji ne na samuwar wani abu, kamar yadda ka ba mu aya misali da aya ta Alqur'ani da ta ce huwa mawaqitu linnas. Shi wannan magwaji ne na mutane da suke auna wani abu, an sa lokaci ya zama magwaji ga ɗan adam kenan. To rayuwar ɗan adam ga baki ɗayanta idan muka kalle ta tana da lokaci, daga ranar da aka halicci bawa zuwa lokacin da yake mutuwa ya koma ga ubangijinsa, an ƙayyado masa wani lokaci, wanda wannan lokutan akwai wasu lokuta wanda suka fi kowanne muhimmanci a cikinsu a rayuwar kowane bawa. Daga farkon ta zuwa ƙarshe akwai wani lokaci da ya fi kowanne muhimmanci a cikinsa. Kafin mu zo kan Ramadan, muna so mu san waɗannan lokutan da suka fi kowane lokaci muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Amma kafin nan bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu barkanmu da dawowa, kar ku manta muna cikin shirin madubin rayuwa, inda a yau muke tattaunawa da Alhaji Mustapha Isa Abdullahi, wanda masani ne akan halayyar dan adam da kuma falsafa ta rayuwa. An kai daɗe muna tattaunawa akan lokaci, kuma kafin muka tafi tambaya ta wanzu ta cewa waɗanne lokuta ne suka fi muhimmanci a rayuwar dan adam daga farkon samuwarsa zuwa kuma komawarsa ga Ubangiji. To shi dai lokacin da ya fi komai muhimmanci a gurin dan adam, Allah ya faɗe shi a Qur'ani. Da farko Allah ya ce wal asar innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk abin da za ka yi a duniya
to a cikin asara kake. Kowane lokaci, kowane wuri, kowane abu da za ka yi asara ne illal lazina amanu, har sai in dai ka yi imani. Wata waso bil haƙƙi, ka tsaya kai bayani akan a tsayi da gaskiya. Wata waso bil sabar, kuma a yi haƙuri. Alhaƙu shine a tsaya tsayin daka akan ibadu. Ibadun nan menene? Dama Allah ya faɗa, ya ce wa ma khalaqatal jinni wal insi illa liya'budullah. Shi kuma ibadar Allah ai ya fayyace ta. Na farko akwai imani da Allah, shine kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Daga kayi wannan to ka karbi certificate na musulunci, an ba bude maka fayil. Dan jama'a su sani, duk lokacin da Allah yake magana a Qur'ani, ba ho magana yake da wanda ba shi da fayil a gurinsa ba. Domin baka yi la ilaha illallah baka da fayil. Da kai da wanda ma ba halitta ba, ko aka yi shi a wani jinsi can daban da yake wani abu, dukan su wane ne dan wane, ya yi karatu kaza, ya goge a fanni kaza, ga fayil ɗinsa mai matakin kaza na kaza. So sai kuma wanda shi kuma ba shi da wannan fayil ɗin, in kun tashi yin budget ɗinku da lissafin ku da shi a ciki babu. So don haka in kai la ilaha illallah ka karɓi musulunci, aka buɗe maka fayil a gaban Allah, ka yarda cewa yanzu za ka yi abin da Allah yake so, za ka bar abin da Allah baya so, to shine mataki na farko, kuma shine lokacin da ɗan adam ya kamata a ce ya gane matsayin da yake kai a ciki. Sannan na biyu, sai Allah sai yi magana akan kuma sallah. Sallah, duk abin da za ka yi ka tsaye da sallah. Kana rashin lafiya, sallah. Kana bacci, farka kai sallah. Kana farke tsaye da abin da kake kai sallah. Ka tabbatar ka tsaye da sallah. Sallah nan kuma ita ma tana da matakai da yawa da kafin ka zo ka yi ta, ba kawai da baki bace kamar faɗa kalmar la ilaha illallah. Sai ka yi ilimin tsarki, ilimin alwala, ilimin sallah, kan ruku'u, sujada, da dukkan abubuwa wanda malamai sun ce akwai dokoki kala-kala a cikin matakan sallah da sun kai guda dubu. Guda dubu. Kwarai kuwa. To idan aka gama da maganar sallah, kana ribatan lokacin sallah, kuma yanzu an ce lokacin sallah da yawa, sai ka ga misali mutane a wannan zamanin wanda ba su yi karatu na fiqhu wajen sanin yanayin lokutarin sallah, sai ka ga suna cewa karfe 1 ko karfe 2 ko 12. A'a, Allah ya faɗa. Shi zan tun farko ne bayan nace lokaci fa ba agogo bane. Ranka ya daɗe, a wannan gabar ka ce masu ganin lokacin sallah karfe 1, karfe 2, 12:30. Akwai controversy sosai masu kallo a cikin wannan bayanin lokacin sallah din, domin zamani ne muke ciki da 12 ma da minti 10 wasu masallatai suna kiran sallah, 12:30 wasu suna kiran sallah, wasu suna sallah karfe 1, wasu 1:30 har karfe 2. To ni babban abin da yake bani mamaki a cikin irin wani al'amarin ba wai 12 ba, a'a, bayanin da musulunci zo da shi na gane mukutarin sallah ya cika, yayi daidai. 12 ba 12 ce abin kallo ba, saboda haka ba 12 ba 1 ba 2 ba, abin kallon shine mukutarin ya cika, yayi daidai. Shi kuma mukutarin yana da sifa, yayi daidai da wannan sifar. Kai ne kake so ka ga lauya zai je a fiyarin a gaban higher court, a yana bukatar ya sa wannan hular tasu da wannan bunjimar babban rigar, wanda idan baka yi wannan ba ma alƙali zai ce fita kai ba za ka. Lauyoyi, ka gane? Labai ya ce bunjimar babban riga kuka, ka gane? So sai baka yi wannan shigar ba, kana zuwa ma mai shari'a zai ce get out from this place. So kaga kamar ita kanta mukutarin sallah ne, ba magana ake ta 12 ba karfe, a'a, shin ita 12 ta haɗu da siffar da aka ambata cewa shine mukutarin sallah? Lokacin ya shiga. Wallahi azim, ina so mutane su sani, da yawa akwai wani abu da nake faɗa kamar lokacin arfa, saboda rudani na zamani da wahala da musulunci yake samun kansa a ciki. Akwai shekaru da yawa ana yin arfa ba a ranar arfa ba. Ana yin arfa ba a ranar arfa ba. To wannan wata magana ce wadda take in za ka yi mata fashin baki tana buƙatar dogon lokaci. Za ka dawo. Kuma tana buƙatar, ni da ku mu shaida zai dawo. Tana buƙatar dogon lokaci. Amma addinin kansa an ci kurkuye shi, an naɗe shi, an murje shi. Kuma me yasa
an sauka daga kan tsarin da aka nuna lokacin na amfani da waɗannan alamomi su wata, su rana, su taurari. Duk waɗannan da su ake amfani a gane lokaci ko mukutari, ba wannan agogon ba wannan kalandar ba. To amma ranka ya daɗe, a wannan gabar za mu so kaɗan yi mana wani bayani kaɗan a cikin minti 1 zuwa 2. Al'umma ta zo gabar da take kallon cewa amfani da wata, rana ko tauraro wajen fayyace lokaci ma wai haramun ne. Domin duk wanda yanzu ya siffantu da masanin taurari sai a ce ai ɗan duba ne. Menene gaskiyar wannan bayani? To, an na yi dariya. Ya ce wai karamin sani uku yi. Idan mutumin da bai iya shiga fagen abu ya san shi ba, ai dama komai zai iya faɗa akan al'amarin. Gaskiya ne. Tunaninsa kuma daidai ne. Kuma har ya hakikance ya kawo wasu hujjoji, amma shi da zai faɗi wannan ya ce kaza haramun ne, kaza halak ne. Ba shi ne aka ba wa annabta, aka aiko shi da saƙon haramun da halak ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan kuma dagewa da zai da hakiki cewa da cijewa akan kaza fa ba daidai bane ba, yayi daidai yayi kuskure. Me yasa na ce yayi kuskure? Saboda faɗin Allah a cikin alkur'ani bai girma da yake cewa wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, illa bima sha. To duk inda ka kai da tunanin sani kana cikin fa illa bima sha. Domin annabin Allah a cikin alkur'anin mai girma cikin suratul kafi an yi bayanin yadda ta kasance ga annabi Hadiru da annabi Musa lokacin da ya da'awa sani. To dan me mutane baka san abu ba kuma sannan ka zo ka ci zaka haramta shi ko ka soke shi, bayan gashi nan bayanansa tilla a cikin alkur'anin nan Allah ya fito da shi. Amma sai an zo an baka ilimin geography, tunda harshen turanci za a amfani da shi a ce at radius kaza, at bearing kaza, it shows za a yi kaza, shine za ka aminta? Saboda ka raina addininka, saboda baka da kusanci da alaka da addininka? Ko kuma a'a saboda kawai kai baka dan political party na wata jam'iyya ko wani group na wasu al'umma? Tsarin ba haka yake ba. Akwai buƙatar lallai kafin ka yi magana akan abu ka san shi gaba ɗaya. To ko tun da Allah ya ce ba za ka iya sanin sa gaba ɗaya ba, sai dai ka san abin da ka sani, to ka yi magana tare da togaciya ba da hakikan cewa ba. Ranka daɗe, bari mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu barkanmu da dawowa, kar ku manta muna tattaunawa da Alhaji Mustapha Isa Abdullahi, wanda masani ne akan halayya ta dan adam kuma masani akan falsafa ta rayuwa da lokaci. An kai daɗe barkanmu da dawowa. Kafin muka tafi hutun rabin lokaci, mun ɗauko magana akan muhimmancin lokaci. Yaya ɗan adam ma yake kallon lokaci kuma menene lokaci, wanda muna da yaƙinin cewa wannan lokacin da muke da shi na program ɗin ba zai ishe mu ba mu tattauna abin da muke bukata completely, sai dai muna roƙon alfarma ka sake dawowa kuma ka sake dawowa tun da mu da masu kallo ga baki ɗaya muna amfana. Kafin nan, yanzu muna wata na azumi, wanda kuma duk kowane musulmi a duniya da wanda ma ba musulmi ba sun san yadda watan azumi yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam da musulmi baki ɗaya. Menene abin da musulmi ya kamata ya kalla ya ribata mai kyau mai yawa a cikin wannan wata na azumi a gabaki ɗayan lokutan rayuwarsa? Tunda mun san cewa wasu za su ga azumin, wasu suna ganin azumin daga farko har ƙarshe, wasu kuma ba za a gama da su ba, wasu kuma ma dama ba a fara da su ba. To ma'anar lokaci dai ƙari akan abin da muka faɗa a baya shine
lokaci ana nufin ka yi amfani da damar ka kafin ta kubuce, shine lokaci. Shine lokacin kenan akan shi dan adam. Akan dan adam. Akan dan adam. Ya yi amfani da damarsa kafin ta kubuce. Kafin ta kubuce. To idan muka kalli kuma fassarar ma'anar wannan lokacin a wannan sigar, muka ɗauko shi muka ɗora shi a cikin watan Ramadana, ma'ana ka yi amfani da watan Ramadana wajen linka ibadojinka da kake yi ne da kullum, da shigo da wasu ma sababbi don ka amfana kafin wata Ramadan ya wuce. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah wadaran Allah wadaran Allah wadaran mutum uku. Na farko, mutumin da zai rayu da iyayensa bai yi abin da na kyautatawa da za su ji daɗi Allah ya kalla isa kashi aljanna ba. Na biyu, Allah wadaran mutumin da zai rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bai nemi kusanci da shakuwa da bi hanyar ma'aikin riko ta yadda zai samu rahamar Ubangiji ba. Na uku kuma, Allah wadaran mutumin da watan Ramadana zai shigo har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Kaga anan idan kai duba da wannan hadisin zaka kalli cewa menene abin da ya fi kamata ga ɗan adam ya ribata a cikin lokacin Ramadana. Na farko akwai istighfari. Na biyu, ibadar Ramadanan kanta shi azumin. Kuma ina so in kira ga mutane da yawa fa ana karya azumi ba shan ruwa ake ba. Lokacin shan ruwa. Mun saka koma kan lokaci kenan. Ana karya azumi ba lokacin shan ruwa ba. Ba lokacin shan ruwa ba. Hanya ko ba mu faɗa a uku ba. To da yawa idan ka duba shekarun baya, al'ummanmu sai an je an yi sallan magariba ake zuwa sha ruwa. Amma yanzu ana cewa Allahu akbar kan ai alwala mutum ya dauki dabino ya dauki ruwa kankana menene wani ma sigari wani ma ba zai kunna. Ai ranka dade akwai masu gadi suna jiran ladan a waje. Wani ma yana kallon ladan yana ganin ba za ka kira mana sallah ba lokaci yayi. To amma idan ka dibi ainihin abin da ayar take faɗa, shi yasa kullum nake gargadi a kiyaye agogo. A kiyaye agogo a al'amura na ibada. Abin da ayar take faɗa, wa atimmu siyama ila layl. In an ce layl, me ake nufi da layl? Shiga duhu daga haske. To amma da sauran haske wai dan rana ta bace ga kuma haske ana kallo sai a sha ruwa. Kaga azumi aka karya. So a wannan gaba ina kira ga al'umma da Allah da Annabi mu ringa daurewa. Bambancin baya wuce minti 15. Sannan a sha ruwan nan, a daure a yi alwala, a je a yi sallar magariba, idan an fito lokacin ya cika sai a sha ruwa. Amma a daina wannan gaggawa daga shaidan take fa. Kai daɗe menene gaskiyar maganar da aka ce idan gajimare ya shiga rana ta yi ba zawali ba kamar kusufi ba suka ce idan aka ga rana ta faɗi wannan kalan da take canjawa in ta zo faduwa, wai idan aka ga rana ta faɗi kawai ta riga haskenta ya ƙare to kawai shikenan ko duhu bai shiga ba lokacin shan ruwa yayi. To shikenan yanzu waye wanda ya ce idan aka ga rana ta faɗi, waye kuma wanda ya ce wa atimmu siyama ila layli? Mutanen gari ne suka ce in aka ga rana ta faɗi. To shi kuma can Allah ne da nassi na alqur'ani ya ce wa atimmu siyama ila layli. To dan Allah wanne zaka dauka? A'a sai ka dauka Allah ai. To shine yasa muke jin hankali ga al'umma. Kada mu zo mu ta ibadoji kuma muna rushe su. Wai an ce ciyawa ba ta kada mutum sai ya yaɗi. Dan abin da zaka yi hakuri kai observing ka bi kansa kai amfani da shi. Ba yawa daurewa ce. Kuma dama ibada daurewa ce. Allah mu haƙuri in ce bamu. Musamman ibada irin ta azumi da ya ce wa saumuli, shi azumi na wani babu giredin na ladansa a gurin wani littafi ko wani abu, ko Qur'ani bai zo da giredi na ladan azumi ba kamar yadda ya zo da bayanai na sallah da sauransu. Shi Allah sai ya bar shi a kansa. To alhamdulillah, to mu koma kan bayanin shi muhimmancin lokacin azumi din ga ɗan adam. Wani abu ne ya kamata shi mutum ya kalla, muhimmin lokaci ko muhimman lokutan da ya kamata mai yin azumi ya ribata? To ai lokaci guda uku ne. Na farko shi azumin Ramadana, daransa gaba ɗayansa ba wani goman karshe, gaba ɗaya daransa kwanaki 30 ɗin nan
muhimmin lokaci ne ga ɗan adam. Kuma dama kamar da kowa sani ba ma daren Ramadana ba, dare kowane iri ne yana da fa'idarsa. To barantana kuma Ramadana. Shi wannan lokaci ne muhimmi. Na biyu lokacin asuba, lokacin da za a yi sahur. Duk abin da ka roƙi Ubangiji a wannan lokacin wallahi sai Allah ya amsa maka. Akwai ba waɗanda asuba take yi su kunna TV su rika kallo fa. Saboda me yasa? Ai Allah ne faɗa an-niyyatul mu'min khairun min amalihi. Wai zuwa kai za ka dau aniya na za ka yi azumi. To ladin da Allah zai baka na wannan niyyar ma ya mafi na ainihin azumin da za ka je kai. To wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci. A yawaita istighfari, a yawaita hailala, a yawaita salatu annabi, a yawaita karatun Qur'ani, sannan in za a yi sahur a samu abinci mai daɗi, farfesu da nama a sha ruwa da rufe da yagot. Har da farfesu? Kwarai da gaske a sha ruwa kuma a ƙoshi da rufe da yagot da irin su fruit ɗin nan. Abin da yasa na faɗi haka, mutane wani zai ce to wani ai ba shi da shi. Yaya Allah ya baka lokacin da za ka roƙa ka samu biyan bukata har kai tunanin babu a wannan lokacin, ka roƙa ka gani wallahi sai ya baka. So gabar asuba kenan, gabar sahur kenan. So bayan nan kuma sai in an zo an shiga ibadar azumi. Shi kuma mafi muhimmancin abin da aka fi so a ibadar azumi a cikin ibadar azumin ba wai yawan karatun Qur'ani ne ma aka fi so ba. Ba wai salatin aka fi so ba. Ba wai istighfarin aka fi so a wannan gabar. A lokacin da kake ci kake sha cikin dare ne ake son waɗancan. Shi a gabar lokacin da rana so ake ka kaurace duk abubuwa na sabo. Shi ne azumin. Ka kaucewa ci da sha, to kuma duk abin da ka sani na sabo, yawan surutu, yawan kallo, yawan kaza, zancen wane giba da sauransu, duk a wannan gabar shi ake so ka kauracewa. Sai ka yi ta kuma sadaka, kyakkyawar magana, alheri da to wallahi tallahi wanda zai yi wannan ya wanda zai zo ya zauna yana karanta Qur'ani akan hanya wacce ta wuce ce ai ga ta can, ai kaga azumin ta da kaza ma kenan har yanzu ba ta aure ba. Subhanallah. Kaga an yi ba. To shi yasa in ana bayani filla dan adam ya nutsi ya gane hikimar abin da ake so ya fahimta. Yanzu idan ka ce ai in ka shiga cikin azumi ne ya kamata a karatun Qur'ani a halal a salati saboda kana azumi, wani ba zai sai ya ce to yaya can ina ci ina sha kuma yanzu nan da a'a kowane abu da mahallinsa da gurbinsa da lokacinsa da wa'adinsa. To alhamdulillah masu kallon mu barkanmu da jimirin sauraro, barkanmu da jimirin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na madubin rayuwa. Shirin da yake duba zuwa ga rayuwar ɗan adam, challenges, kalubale waɗanda suke biyowa ta sama, ta ƙasa, kuma ta ko'ina. Kuma muna gayyatar mutane waɗanda suka fahimci menene rayuwa, suke da ilimi da sani a cikin abin da ya shafi kalubalen da mutane suke fuskanta. A wannan mako kar ku manta mun tattauna da Alhaji Mustapha Isa Abdullahi, ɗaya daga cikin mutanen da suke da kyakkyawan sani akan rayuwa, masani, malami, kuma mai kuɗi, attajiri a wannan zamani. Lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da wannan tattaunawa ba, amma muna masu sake tabbatar da cewa insha Allahu nan da ɗan wani lokaci zai sake dawowa domin mu ɗora. Yau mun fara tattaunawa akan muhimmancin lokaci, kuma muna cikin wata na Ramadana, wata mai matukar alfarma, kuma ga irin bayanan da ya yi mana dangane da wata shi kansa yanda ɗan adam zai ribanci lokaci. Saboda haka in kai daɗe a yi sallama da masu kallo domin lokaci. To assalamu alaikum wa rahmatullahi, abinda muka yi na kuskure Allah ya gyara ya yi mana afuwa, wanda muka yi daidai kuma Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu ladan. To alhamdulillah, ni ce taku Amina Bello Abubakar wadda na gabatar a wannan mako, sai mun haɗu wani lokaci.